ina ne? Yawa sanni. Dan Allah, ina neman mai nan gidan. Baya na ma mai gidana ne lafiya. Ke ne matan shi? Ni ce matan shi. To wallahi na zo in baki kashe ni. Ki ba ma ki ce ma mai gidanki e daina tafiya da mai gidana. In ba haka ba zan bata mishi rai. Kuma ya fita harkar shi. Don mai gidan bai saba yin wasu abubuwa ba amma tun da mai gidanki ya haɗu da shi abubuwa da ya biya in fact ban ma san ma menene yana yi ba. In na aji abu ba na son gani. In na sa abinci har ma in na dafa abinci na aje mai gidanki da mai gidan za su zo su cinye min abinci to daga yau sai yau ki mishi ka shaidi in na ƙara gaisha gidana zai gan bacin raina wallahi kin ji ko Shin ma wane ne mai gidanki? mai gidana dan yarbawa ina so in zo same ki ina jin ki amma tun da ke kin fara zuwa daga yau sai yau ki gyama mai gidanki in na sake ganin shi da mijina zan kashe shi ne. kin kashe mu mai gida Zan kashe don ba zan karye kafa shi ba kashewa zan yi. in kin kuskura ki taba mai gida za ki ganda abin da ya fi in fact wannan gidan zan tanda muku a shanar dukkan ku daga ke mai gidan kina ji na in an saba ana barin ki kina rashin kunya wallahi kar ki gwada da ni wallahi zan gwada da ke kar ki gwada da ni wallahi zan gwada da ke don kin san cewa ruwa ba saran saki ba iye kar ki kuwa gwada ka gan kakale to wallahi na gaya miki kuma in bai fita harkar mai gidana ba za ki kai ki nuna abin ya sane kike an nuna miki yasa kuma kisa kina da kamar haka ne a hannuna wallahi ke baki ba isa ki ke baki isa komai ba wallahi san cin ubanki yanzu wallahi ke ma zan ci ubanki na kare cin ubanki kare ki yan sanda wallahi baki isa ba ke yanzu da zan ji jiga ke wallahi yo ko na kare da ke in kai ki dama na yan shirya saboda sanda ke ne fayo tunda dai ke dama ana ban labarin ki ki ci gaba da magana kin gande da ni in kin isa da ba ni yau ki gani shi ne sai yau kin da ba ni yau ki gani kin isa na sai miki ki taba ki zo gidana ba ki zo dan dai bane kin isa da ba ni ki gani abba dama ke ce wai an ce miki bana jin magana kin dade kina yi amma yau za ki kare kin taba ni yau za gan karshen ki yau sai ki ka zo gida ba ki zo dan dai bane taba ni ki gani gidana kike sha je ki makaranta daga ki har mai gidanki ba ku ishe ni ba aikin banza ni ne madam ya garin wani kana ta mishi ya garin dan nan ne ma Yorubawa ne ba ke ba inda ka kai shi sai ka zo ka doka shi mana inda ka aje shi sai ka doka shi madam wata na ban gan mai gida na ba ina ne ka kai mai gida wato da gaske ne kina bashi wanke wanke yana yi dole yayi wanke wanke da gaske ne yana dora zai ne zubu muna sa turoza kai ki rena mijinki madam kai dai ka rena ne dai na rantse abinda kina yin ba kyau abinda nake yi abinda ne nake yi kina da fuska mai kyau sai zuciyanki ba kyau kai ne baka da zuciya kuna lalata mun da mai gida muna mai gida kashi hoto zan aje abu a daki bai zai doka ba amma yanzu da ya fara yin abu ka taka da ku in na aje abinci a daki ya doka in na aje kudi a daki ya doka ko abincin ki da ba dadi shine zai doka ne kiyaye ka je ka tambaya ka ci in ka ci to ki kawo shin tambaye shi in kawo wayan tambaye shi abba ku sai kun aje mai gida ka je ka kama mai gida in ki mika ya ta na race zan cuje ya ta wala baka isa ba na ce maka haba baka isa ba ina limban zanki goma ki bari na Allah race ka da tashi wuri Allah ka fara wani shagin wandon ka wurin ke da foson ki fa da ba shi ba da ka banki ta ta ka da Allah ba ka liza kafa mai kyau dala ka tafi na ran sai abunda kina yin ba ki tafi gaban wani Allah da wani banzan kofa ma tafi nan wurin ba ka ci kawai ya yadda kada ka wuri shege kawai na ku ka kara zuwa gida na ba ka Alhaji Hajiya Allah wen aurauka ai sai man rayu Allah wen kai har da arziki ma Allah wen kai mala sai mun watsa rayuwa Allah wen ayyo Allah awwalere Allah wen idoma kwangwa idoma kwangwa
Sannan zuwa bai doma gida. Sanu madam. Sannu. Dai doma. Baya gida. Allah ki fitar da shi. In fitar da shi lafiya. A'a. Na ce ki fitar da shi. Kai, ka zo tashin hankali ne ko me ya Ban gane na zo kaka? tashin hankali ba madan na kunyanki. Ina kunyanki sosai. Dole a jaya hotu. Ba za jaya hotu ba. To bai gidan. Ina. Madam, wato duk abin da kuna na zuwa kin ja totali ne ko yaya kina ba ma abokina wahala. Wahala? Ina ba shi wahala bai mutu ba. Kake kallo ni da yadda Kai don. didi ka zo gida na ka ce ina ba shi wahala. Totalin ki ba Kai zai an kama wai. ni ba. Totalin ki ba zai kama ni ba. Shine na ga maka kai an wai. Kan ma ka fara. Madam na kunyanki. Kana kunya na? Na rantsa na To ka kunyanki. ije kunya din. Idoma, Siya wurin. ban ganin tiya ba. Na ce siya wurin. Wato abin da ki yi mai na ki mun. Kan fa ka gwada. Madam ni zan cuja cinki ne. Na rantsa da ki gani. Ba Ka wani san ba ni da ba. kunya ko? Ni ma ban da shi. Yanzu na zan ta taka ka na sanan kai ka Ke station. mata aure ne. Ina Ka je ka kunyanki. kwana a kurkuku fa ka bi ni a hankali. Madam na kunyanki saboda ke mata Ka bi aure ni a ne. hankali. Madam na kunyanki. Da ba haka ba na rantsa babun da za. To kai me takalmin mana mu je. Gashi ka cire hula to me takalmin. Don kuna sa tozali kuna kama mazan ku ni tozali ba zai kama ni ba. Matan ka ne ta kyale ka. Ko yaya ko ki ko mijinki ki ce mai doma da Kai na na zo. awa da kai zan ta taka ka. Ki ce mai doma na Zan ta zo. taka ka. Allah Abin ka kiyaye ne. ki. Get Rashin away. kunya kawai. Ka zo gidan mutum kana kame tashin hankali. Zo ka dauke shi ka isa aikin Kun banza. shigo Allah wen, yawwa malam. alhaji hajiya Allah wen, yaurauka. ai sai ban rayu Allah wen, wayo kai har da arziki ma Allah wen. kai baka ce hausa ne da yadda ni ma nina ji hausa ne Ina neman da zan samu kudi ne ba an ce da ana buga abun na wuta zai fita ba. baka ji labari cewa matanka ya je ya duke matana ba baka ji labari ko Shi yasa kai ne kana jin haushi da matanka ne ta duke matana sai ni ji haushi ko ba haka ba. a'a ba kai ni da kai ba aboki bane Mu aboki ne. to sai mu yi abin nan mu yi shawara mana sai mu je kawai ka gane mu fara zuwa mu duke matanka sai mu je wurin matana kuma mu duke matana Tun da ta samu matanka tana duka di ba ta duka na kuma. So ba sai amma tun lokacin ma kai kana da zuciya ka koma gida ne. Ba ni da kai ne muna neman da zan mu boye tuntuni ba. to mu je mu duke su mana mu je matanka mu duke matanka sai mu je wurin matana kuma mu duke ta kuma in mun gama dukan su haka sai mu bar gari mu Matana zai hada ni da kai. ya duke mu To ashe ka gane. ana kai masoroci ne Masoroci ne wanda zai bani haushi magana da ya kamata mu yi magana dambaju. torí Ọlọ́run dambazu na manta a sai dambazu ya je sake matana ma ya bata mari Na ji wai ma har ya yage ma matana kaya. ya yage wani abu ya yage mata kaya ya ga wani Abu da abu na biya kudi ya gani kafin na gani. ya gani Shi ya shiga gidana kawai. to ka yi hausi wallahi ka yi hausi yanzu abin da samu je kasan yana sama boys quarters na gida da yana aiki sai ba samu je Ka san gida gida ko? na san Da kyau. mu je boys quarters ne samu je mu basi kasi a wurin Sai. amma ka yi hankali ka yi hankali dan baju sege ne wannan gotun mutum da ka gani in ya kama maka ciki dinnan yana iya fese shi ba Ka taba ka gani na ba ma mutum mare da ciki. duk wannan Da magana ne kwashe kake ciki zuwa wani rini. magana kake yi jo abinda sa yi samu je kaman ba za mu yi misi duka ba in muka je sai mu zono in muka zono sai mu yi kama abokanai sun zo sai ka duba wurin da za ka kama ni ma duba wurin da zan kama daga nan sai mu ci bansu Zan kama kafa sai kai ka kama in sama. ka kama kafa sai kase kai Kai ka kama sama. ka rike hannu no ni rike wannan hannu no sai mu dane su Zan iya cije shi. in ka dena su na dena wannan kai ka dena wannan sai mu ci je su mana double blow ne sai samu ai Sai shi so bi ne sai samu ko mun gama kuma sai nin siya kai kafan shi sai kai ka ja shi sai dogo. a'a guntu ne ba in ka ce wurin kafa su na ga maka kafa na kamar akwai magani fa dan baju ne fa kamar magani na kafan su in ka je wurin kafan su sai ka sai mu To shikenan. ka kiyaye kafan su din nan fa To shikenan. yanzu abin da samu
in mun gama in ya yi kuka sai mu ce musu ya ba mu kuɗi bai ba mu ba mu sake su ban su amma ka sani zai mu je wurin shi mu je mu nema aiki ko ka sani ka bari shi yasa na ce ka bari mu kise si ka mu kise si mana ko ba ka ba tasi mu tafi mana kai ka tashi mana kai ba za ka tasi ba ba kai ne a gaba ba in ka gana maka ka tasi tukuna to shikenan to mu tasi mu tafi jo kai ka cika wani abu nan rana da muka fara da kai ba na tafi ka ba kai ka dube ni ina respect ne ba Allahwin, yawwa malam. alhaji hajiya Allahwin, yawrauka. ai sai ban rayu Allahwin, wayyo kai har da arziki ma Allahwin, kai malam. sai mun watsa rayuwa Allahwin, wayyo Allah. Yawwa dare, Allahwin. Haka take malam. dan ya shafe ku Allahwin, ya ce maka Allahwin. Ai, Allahwin. Barbawa, wata mutane ne. Idoma, a zo gidanka, wata ka tare na mu. ina taba ni ma ka taba su ni Mene ku zo kwata na ne saka je kaka duke shi ka sai tukuno kaka duke shi tukuno zan zo gidanka matan ka tare na ni zaka zo kamar na waje aiki. ka ta ka ba mata na mari ko baka bata ba Ba mu tabbata ba ita ne tana zage ka. Wai kai useless, wai Yorubawa to useless. menene mata wannan kuma ya ka mata na kaya ko A'a, ka yage mishi kaya matanka. la abunda kai ka sai ka Na siya biya kudi. ka biya sadaki shine wannan kuma ya zo Na ya zo ga na ga ta fita wajen wanka ne ban to taba ba. ina suwa ka fita cikin wanka A'a, ta fita ne tana zage ni wani bastard. to dakata so mu yi magana ka ga da kiya wurin no Na zuwa, ba dai kuna so kwata na ba ko. ba sai ba mu rike mu da kire ke mu gudu go ciwo ban shi an ji ma ne za mu yi su ba shi Na zuwa. to ina saka Kai. Ku da mun da shi. saka ana san Sai mun zata. Kai. Shagu mutane. Kai. Ranar ce kan buru mu. Wala na banza kenan. Kai alakiya. Alaiti ne musu.